Shin kun san garin da aka shekara 600 ba tare da an yi musu ruwan sama ba? Wannan gari ba wani gari ba ne illa Lima a cikin ƙasar Peru. Wannan gari masana sun ce gari ne wanda yana da cikin garin da yake fama da ƙarancin ruwan sama a duniya. Wannan gari ne mutanen garin suke rayuwarsu ba abin da ya dame su. Wani abu da zai baka mamaki shi a cikin garin Lima idan ana sanyi to temperature garin ba ta iya wuce 16 degrees Celsius. Idan kuwa ana zafi mafi girman temperature su ita ce 24 degrees Celsius. Wannan gari ne da ya haɗa rayuwa irin ta birni da ta ƙauye. Abubuwan garin abubuwa ne na ban mamaki, kuma gari ne na musamman. Yana ɗaya cikin garin da ake ɗaukar dogon lokaci ba a musu ruwan sama, ko kuma za ka iya cewa ma kwata-kwata ba su fiye samun ruwan sama ba. Wannan gari ne da sai